lokaci ne wani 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 lokaci ne kuna ji na ba ma cikin ruwan cikin gidan abinci zara mun tafi ci abinci kuna ji kai ba ka fara ai kuma da kasa kana ihu wayo Allah cikin na wayo Allah cikin na ka gani da zara mun ya ka kuma shi ka zaga ya ta ba inda suke aje kudi sai ka dauki da kanka kudi kawai sai muku kun fahimci abin da gaya muku kun fahimta yanzu mun tafi zan je in order abinci kowa za ka mai abinci sai mu ci kun fahimta to ku zo mu kar ku manta komai fa Wani lokachi ne Wani lokachi Wani lokachi ne Wani lokachi ne I'm going to go to the house. I'm going to go to the thank you.
Wani lokachi, Wani lokachi, Wani lokachi, Wani lokachi, Wani lokachi. Kin jalle ka suka ce ba kudin babu ko ina babu to kaje wani wuri ga wannan ne muke yin haka da shi yana taimaka mu kai ka ma hanya kije wani guri kici kin je nema kai wani nema zaki da shi kici kira kira babu ta nan turawa din ce aje a karbo gure duk abun da nan tura a karbo mun abu kwandala baba da ku yaza ka zama zauna a cikin wannan hali baban hali da aiki gaba da hakuri mun yi da Allah maka dogara da kuma ka dogara abin da kike so da kike ba fa bai ba kasan nan ka fayyace ki tura kuma yariyar ta miƙe kafa kina kallon ta shiga ta shiga karatun ma ya gagara ba za ki kore ta
to baban Hadiza in saka mata ido a sha'anin karatu sha'anin karatu sai da kuɗi ka dai san kasar nan ta mun ilimin nan ba kyauta ake ba da shi ba ko sai da kuɗi tunda aka tattaro aka koro ta daga makaranta tana gida kai ba wata sana'a ce da kai ba kai ma wata jinjina ballantana a dafa mata karatu nan kuma yanzu karatu sai da maƙudan kuɗaɗe tunda aka koro ta daga islamiyya har ko tana nan a zauna a gida to ya zan yi to zuni abin da kake magana gaskiyar magana zaman wannan gari na gwamnati a ce muna zaune da haka ba mai neman wani abu sai ba fa zai yi ba ba fa zai yi wannan ga gaskiyar magana saboda haka duk kowan dan aiki ne haka na wani gidajen mutane shi bane to Allah ki tuda yadda na tace jaran ka dan tawa tana sabo dan wani abu ita ba ta kaiwa bakin ta dan da ta kai ita ba ta samu wanda za ta ci to kwanna ta fa to amma yanzu ni abin da nake gani a kira ta sai a ji idan da wata ƴar sana'ar da take so ta yi ko wani dan kullakullan da za ta yi ita ta bangaren ta sai mu ji in ya so sai a taimaka mata Rata Hadiza Na'am Kina ina gani Magana muke wannan tabbatar da kina jin magana ba Ba fa da mu zauna da ke yau a ce yau an ci abinci gobe ba a ci ba jibi an ci jibi ga ta ba a ci ba a nan cikin garin ana kallon mu haka ba ko kitso ko wani abu na aikin gidajen mutane da shawunsu shi za ki rinka zuwa kina ɗan kina zan sa wanda za ki ci ci ba ba da ma ina son duk kano da jini ka hausa fim saboda ana samun kuɗi sosai ana samun alheri ba ba Kano samun kuɗi sosai ba ba wani lokaci ne kana nan ba su kowa ba wani lokaci ne ya ba ki ga mai shiga garin Kano ki cikin jini mun aiki ake fim wanda ko musali iyayen ki mutane za su sauke ki iyayen ki mutane sun san darajar dan adam sosai sun za su yi magana da ita ma to amma amincewar ka kawai nake neman kan abin da ka amince to dama ita kawarta ta suna dan yawan waya akai akai dan muna dan gaisawa ma haka to dama dai kai ne ne nake tunanin ta ya za'a yi a bullo maka lamarin to idan haka nan ne na yadda amma in kin je yi magana da su in san inda kike musan maganar da ake ciki kuma in ba su amana haka ne ga yadda yanzu ba wani ma wani abu kaza kaza ka fike da kirki kanki da mutuncin kanki kanki ne ke gaba da mutunci kanki je ki gaba da mutunci in shekartaka zaki nan garin ya ishe ki shekartaka ba sai kin je can Kano ba nan a Gombe duk lalatin zaki akwai abokin yi amma ki je garin mutane Kano ki je ki ce zaki abin da toki tun ga abin da fa ya kai ki insha Allah in kika zama da kanki mutunci ba kanki har gidan mu ke zama ba Assalamu alaikum. Kasha abun nan. Kasha shi. Ba dari waka ba sai. Kasha ne jama'a, ina magana kina magana. Zan ga abun tata kata. Ah. Ah,
shikenan na fita amai da gidana gidan waki nan ko a ni ga ina shinda ta abin awoji ashe nan an mai da gidana gidan rawa a daki na a cikin falo aka mai da shi gidan rawa a nan yake samu wannan sabon salon ne yayin da furdan alalama na tambaye ki kasa tunonin sallan tambaye ki ka kasa wannan ko waki nan makidin kenan waki nan dari usaini da unko ne fa wa usaini da unko Ara sai inda za a wanda bage-bage sai a gidana. Ashe ni na zama mijin tace kenan. Na fita kin mai da gidana gidan ka dakadi. Mama Khadija? Na'am. Ah. Yanzu da ma ashe da sanin yan biki ake wa amarya duka. Da sanin ki wannan ke take wannan bage-bagen take wannan kada-kadan a cikin gidana a cikin falo na. Wanda na ziyada a ɗakin aure na ko da ne da nake abuna zuwa nake buge-buge shiga ne bacci ne ya kwashe ina cikin mutuwa ke kai nace mutuwa ke kai tun daga kai ko a ƙarshen ƙasa kake ka juyo kiɗan nan sai ka tashi ni ba da na so daga nesa ba na saba masu tallan abun wanke baki ne gani ne na Hausa na saka wadan waƙar da take to ko na karbu ne yau daga yau shi kenan kada kara yin an sa wannan gida a wannan wuri a wannan gida a kuma ɗakin na riga muke ke ma na gaya muke ki yi mu rashin gumiya zaki na maki ke yi ko zaki na kike ko ya guri ne ban ci abu ne tun daga nesa ne na ɗauko min wata nake Allah in dawo nan gida in zauna in ci abinci a gurin nan ina zuwa gurin mu me ko daga kwana abinci na sai naga kuma abin da gani yanzu to aka yanzu ina abincin ma tukunna yanzu a dora yanzu za a dora eh ke ma kake nan hoki ki ga haji na ba to sai aka daya yanzu na ji an kira sallah zan tafi in je in yi sallah in dawo kafin in dawo in ga kwanuka abinci a nan ni suke jira in ba haka ba ke da ita ku ɗauki bulala ku shiga ɗaki kawai ku sauri zuwa nan me na ce? Sai ka hankada daga sallah a dafa abinci a kawo nan ke kuma Khadija ke kika ja mana wannan matsalar haka kawai akan wani makadi baki san shi ba baki taba ganin shi ba tsakanin garin mu da nashi ma da nisa haka kawai ki zauna kida kwana yi ne kida da daddare kida ko yaushe kida wanke babu shara babu wanki duk yanda gidan nan yake ba ki da aiki sai jin waka Usaini Donko ne fa yo ina ruwa mu da wani Usaini Donko ke kika san shi ma kin ji abin da yace yanzu ko maza ki shiga kije ki da dora abinci a kicin maza ha ni wallahi na gaji da zaman Jos din nan na gaji kai gurin Usaini Danko zan je in gan shi a Kano zan je Kano ne kai in ga Usaini Danko gaskiya na gaji